amanar so, amanar so. Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah. Kuna goyon bayan ta ba? Wallahi ba nan da kuma. Abin da ya bani mamaki. Na san tafi ɗaya. Ta wuce a danganta ta da aikin su da jari. Wata aikashin su yare da su. Ka yarinyar nan na baka ita halak malak. Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan? To waye sani ma. Kada kai sanya a shaka basilla. Assalamu alaikum. Wa alaihi salam wa rahmatullah. Amina. Ya na ganki da ti, ni kuma na san ba zo da shi ba yau. Ni ce na dafa maka yanzu don ka ji daɗin gudanar da aiki yadda ya kamata. To amma saki ne? Ranka daɗe ka yi haƙuri na yi ƙoƙarin tare numfashinka. Amma na san yau ba ta cikin ɗaya daga cikin ranakan da kake azumi. Kuma idan an kama ka kana buƙata, za ka zaɓa. Hakan ya sa ma na yi ƙoƙarin sanin ganyayen da kake amfani da su. To amma ban da rigima irin taki Amina wani lokacin ke ma, ya kai kika san irin kalar ganyen shayin da nake so. Ka manta idan ka zo kana ba mu ma shayin mu sha? Ta nan ne na gano ganyen shayin da kake amfani da shi, domin ban taɓa shan shayi mai daɗi irin wanda kake zuwa da shi ba. To me abin kyautatawa nan? Aiki kike kuma ana biyan ki hakkin ki. To kin ga ai ba wani ba a ciki sabo. Yallaɓai, gaskiya ya kamata ka taɓa shayin nan, domin na san makin da zan samu a cikin ɗari. Amma da so samu ne, na fi son na samu maki 100%, domin samun ƙwarin gwiwan koyon kyawawan halaye daga gare ka. Yallaɓai, ina son ka kyautata min zato, ka cire wasu wasi a ranka. Duk abin da ka ga nayi daga gare ka na koya. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, saka alkhairi da alkhairi yana ɗaya daga cikin kyawawan ayyukan alkhairi da ɗan adam ya kamata ya aikata. Idan na yi la'akari da kyautatawa da kake yi min a koda yaushe, ya kamata na yi maka abin da ya fi hakan. To na ji, yanzu dai ke haƙuri, gaskiya ba na jin shan shayi a wannan lokacin, saboda akwai uzurruka ina so ne yanzu na kammala in fita kuma ina son zan je gida. Akwai abin da nake so zan yi gaskiya ke haƙuri. Ai duk wanda ya yi maka hanyar cin abinci da kuma rufin asirinka ya gama yi maka komai a duniya. Bakina ba zai iya furta abin da ke cikin zuciyata ba na kyautatawarka. To na ji, yanzu dai ke haƙuri, gaskiya ba na jin shan shayi a wannan lokacin, saboda akwai uzurruka ina so ne yanzu na kammala in fita kuma ina son zan je gida. Akwai abin da nake so zan yi gaskiya ke haƙuri. Allah, na tabbata kana samun nutsuwa da kuma jin daɗi a duk lokacin da kake aiki da kuma kofin shayi a gefenka. Shi yasa na yi ƙoƙarin faranta maka rai, domin a gurina karanta maka rai yana ɗaya daga cikin sunnonin aikin ofis ɗina waɗanda aka ɗauke ni a kansu su ne wajibi. To ai dafa shayi baya daga cikin abubuwan da na ɗauke ki aiki a wannan ofis ɗin. Aikin da aka ɗauke ki kina yi, saboda haka wannan ki bar wa masu yi su yi aikinsu. Gaskiya ki tafi da shi ba zan sha ba, saboda da na kammala abin da nake fita zan yi, ki haƙuri. Ba kuma yallaɓai, hakan ma karramawa ce a gare ni, don ba abin da za ka yi na gaba ƙinka. Na gode. So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka ko ba za. Duk da cewa kamar yadda na ambata miki, dafa shayi da kawo min duka baya daga cikin aikin da na dauke ki, amma na lura da cewa idan na sha za ki samu ladan haka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanya farin ciki a zuciya ko a fuska dan adam shi ma sunna ne, kuma Allah zai baka ladan haka. To ina fata Allah hada mu da ni da ke ladan gabaki da.
Na gode Allah bai da wannan damar da ka bani. Allah ya sa a rabu da hajiya lafiya. fitar zance kunne sai ya tantance zuciya tsoka ce kar ku bari ta lalace in ka bari ta kwarkwance tufa jiki ya susu ce so halitta ce tamkar amana ce wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace tsira tukwici ne mai roɗi-roɗi mai zane amanar zo da ka ɗauka ko ba za ka furta ba so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba amanar so amanar so amanar so amanar so wallahi umma na yare da dawo kawai dai ni wani abu ne ma na zo na gani a gidan nan ya bani mamaki kawai na shigo sai na ga wata yarinya tana ta kuruntu wallahi na dauka barauniya ce na shirin maki ta kawai zai ta sa ana dan daga mata kafa'i haba zaidu kawai me isa baka da hankali ne kullun kai baka da aiki sai shirme haka kawai daga zuwa ka ga yarinya baka san daga ina take ba baka san wace ce ba sai ka maki ta amma wallahi na da ta barauniya ce kuma ni ai gani ne ai ba mu da wata bakuwa a gidan nan ko da yake ma ni ai ba wani muhimmanci ake ban a gidan nan ba inda duk wasu abubuwa da ake yi kawai sai danga kawai abubuwa suna ta faruwa ni kawai ban ma sani ba rufe mun baki shashashan banza shashashan wofi kan na ƙara jin wannan sakarcin daga bakinka kai ne har zaka bude baki ka ce ba a ɗaukaka da muhimmanci to me kake so a yi maka duk abin da ake a gidan nan wato baka gani kenan kai wato duk abin da kake kana tunanin ban sani ba ido kawai na zuba maka nake danna zuciyata saboda kaka je ka jefa min hawan jini amma yanzu kai shine haka kake da wani bakin magana ko haba umma wani kawai ni ne kawai sarkin laifi a gidan nan shikenan abin da nayi da wanda ban yi ba ma gaba daya dauka azam kawai saboda ni ne sarkin laifi yadda ma dai na san tunda wannan dan sa idan yana nan ai wallahi ba zai bari mu zauna lafiya da ke kawai tsakanin mu yake shiga ni da ke wallahi bari ka ji in dai gyara kayanka shine sa ido to sa ido yanzu aka fare maka kaji ko kuma bari ka ji wannan yarinyar da ka gani a cikin gidan nan amanar mu ce kada ka kuskura ka ce za ka yi mata abin da za ka zubar mana da kima da mutuncin gidan nan kaji na gaya maka saboda kai ba mutuncin ne da kai ba na fahimta Amina an sa min jakar a mota? An saka kuma sun riga da sun saita mota yayin da ka fito tafiyar kawai za ka yi. To na gode sosai. So ina dan duba wani abu ne da na kammala insha Allah yanzu zan fita. Amma yalla bai. Zai iya neman wata alfama? Ta me fa? Ko dai shi ne dalilin da yasa dama kika kawo min shayi saboda kina da bukata a wurina. Wannan kyautatawa ce. Na halaka da ka saka ta a layin biya. Ina jinki. Yalla bai. Me zai hana a cikin ayyukana na wannan ofis din ka haɗa min da dafa maka shayi domin na dinga yi maka shi anan kaga moni ma sai ta zo dan kaga ba mata ne da kai ba da kana da mata ita za ta dinga yi amma yanzu moni ce idan kuma ka ɗora min wannan hakkin za ka zo ta a'a gaskiya ki haƙuri wannan baya daga cikin aikin da ya kamata in baki saboda shan shayi da yake gani ɗabi'a ta ce tun na gare ni mahaifiyata kuma ta fi kowa sani na ta san abin da nake so kuma ta wajabta wa kanta wannan domin ta faranta min kamar yadda ni ma nake faranta mata a rayuwa saboda haka ita a gurinta wannan ba komai bane tunda yanzu ta riga ta girma ba ta da wani kokwaran aiki da ta sa a gaba wannan din tana kallon sa a matsayin wani abu da zai ɗebe mata kewa kuma ita mahaifiyata da yake ganin ta duk girman ɗanta ko ya kai lokacin dogara sanda ita kallon sa take a matsayin jariri saboda haka wannan aikin ta ne a bar mata ta yi kada ki shiga ciki
kai wani shiru tunanin me kake dan uwanka ya dau ido ya dora akan ka ba abin da yake so illa iyaka ya ga ka zama mutumin kirki kamar kowa amma kai baka ganewa kai kullum baka da abokin bacin rai sai shi kake dorawa duk wani abu gani kake kamar ba kaunarka yake ba kuma shine mai kaunarka saboda haka ka kiyaye da duk abubuwan da yake yi akan ka ba faki bane. Awa amma to ni me nake yi ni me nake yi ne? Me kake? Tambaya ma kake kenan. Karfin hali. To inda gaske ne abin da kake faɗa kamar tsohon jikanshin bakinka. Na ce kamar tsohon jikanshin bakinka. Ai ba abin da zai sa ka fita gidan nan lafiya ka dawo lafiya ba kai bushe ba. Awa ni ba abin da na sha ba ni tun shayin sa ba ni ba abin da na ƙara sha wallahi. Zaidi kenan. Ka ɗauka duk abin da kake bana gane ka a matsayina na mahaifiyarka. Hakuri kawai nake na ja bakina ne shiru ne kukan zuci ko da ban zub da hawaye ba na ja bakina ne shiru dan haka idan ka fita duk abin da ka aikata na ba daidai ba ina ganewa shiru kawai nake na kau da kai saboda gudun bacin rai. Kaza tana taka ɗanta ne ba dan tana kinsa ba amma da su tsakanin ɗa da uwa wani abu ne da Allah kaɗai ya san iyakarsa dan haka ka kula ka yi ƙoƙari ka bar irin waɗannan munanan halayen naka. Ni dai addu'ata a matsayina na uwa kullum addu'a nake Allah ya shirye ka babu dare babu rana haka kuma shi ma dan uwanka mu dai fatan mu Allah ya sa kai mai shiriwa ne. Amma umma magana ta gaskiya zai yi wahala ki iya dahuwa ta shayi ko na abu makamancin wannan da ya kai irin na mahaifiyata gaskiya so da kake hakuri ki tsaya iya matsayinki. To a ina za ka haɗa? Ai amanar son da ke tsakanin ɗa da uwa ta wuce a danganta ta da aikin sakatare. Amma ba laifi yawa na ki sanye da ita sosai na ji daɗin sa gaskiya. Alhamdulillah tunda dai ba a bani makin faɗuwa ba. Gaskiya ne ba damuwa. To shike ina ganin ma gobe ina son zan shigo da wuri ko da kafin lokacin da za ku fito ki dan gyara min nan din da alabi zan fito yanzu a gyara ai komai amma ke ma ki samu ki gama ki tafi da wuri kin ga lokacin tashi ya kusa to already da kata tana waje Allah ya tsare hanya a kai da mama to sai da safiya so halitta ce damkar amana ce wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Na zaki. Allah kake nuna mu hankali. Kin fito kina waige kice ba inda zaki so ki fiki da mutane ki ware ko? Zauna. Zauna mana. To in ba fita zaki ba me ya kawo ki nan? Bari in kora miki bayani. Umma ta gaya min cewa ke yar amana ce a cikin gidan nan saboda haka mu dole mu kula da mutuncinki da kuma amanar da aka bamu kina ji na duk girman gidan da kike gani mu biyu ne kadai yaya a cikin gidan nan daga yayana Ali dan sa ido sai kuma ni Zaidu zakin maza basa taro kuma bana son rini sai kuma ita mamsin tamu sannan kuma ke yar karo da aka karo mana yanzu bayan da za mu dole mu zauna da ke a haka kin san me nake so da ke ba na so ki dinga fita saboda wannan unguwar tamu akwai yan iska mayagu in za ganki sai su yi wub da ke mu kadai ne jajayen wuya da suke jin tsoron mu kin ji ko kai ki dinga fita kin ji na gaya miki kai ki sake ki fita a je garin shirme haushin kaza ya wuce akan dami ke yana kina wanja da baya ne ba na gaya miki cewa saboda ni aka kawo ki gidan nan ba kuma kina karkashin kulawa ta shi ya Ali da ke gani
ba abin da zai iya miki. Jirgin yawo ne. Ni kuma am available for you. Kin ji ko? Kin ji na gaya miki. Ki daina fita. Tashi shiga ciki. Hanzarta mana. Ke. Tsaya. Kin iya girki? Ke. Ya ina miki magana kina na kakkaɗa min kai kamar an zira jaba buta. Magana zaki. Kin iya girki? Na iya. Yawa. Wani irin girki ka iya dan yunwa nake ji kuma na san yanda umma ta dau zafin nan ba abin da ta iya girka. Me kika iya girka? Na iya tuwon shinkafa da tuwon dawa da miyan kuka da zogala da kwaɗi da... Ke dala ya isa. Ya ana maganin girki kina maganin wani kwaɗo-kwaɗo. Wa zai ci kwaɗo? Kin ga na yi kama da wanda zai ci kwaɗo ne a gidan nan? Girki nake so ki na gaske. Ki lallaba ki sadada. Ki shiga kitchen. Ko ƴar taliyar yaran nan ne ki mun ko ƴar jalab. Sharp sharp. Umma nake ji serious. Kin ji ko? Daga kai mun to ki kalle ni sosai. Kina su kuma da kai. Ai bai dace ba. Ki kalle ni sosai saboda ni zan ci gaba da kula da ki a cikin gidan nan. Kin ji ko? Yawwa. Jiki. Sauri ki je mana. Almara sai shegen tsoro kan wata farar kura. Yarinya da sannan zaki haulayi in dai zai dine. Wallahi sai kin zo hannuna. Wato Lubna, duk lokacin da nake tare da ke sai in dinga jin wani irin shauƙin soyayya ke yana ƙara kama ni. Allah ko kowa ya san gaskiya sai dai son zuciya yana shiga nan. Abin da ni ma nake faɗa masa kenan. Amma da yake hauka ne a kwakwalwar shi ya kasa ganewa. Na gaya maka cewa ba zan baka auren yata ba. Idan ka ga Lubna ta aure ka sai dai ta canja uba ba dai ni ba. Haba Alhaji, yanzu da duk wannan magana da kake akan wannan yaron kake yin ta. Kai mata ta ce kuma dole ra'ayi na zaki. Wallahi kuma idan kika ki za mu samu matsala da ke. Karo da karo sai rago ramin kura sai ƴaƴanta. Sakwakiyar duniya sai a cikin kasuwa. A ina ne inda ake karo kuma a tashi lafiya? Babu shi. Rayuwa da tarko. Ina son ki gaya min menene sana'ar Safras? A wannan shekarar ya gama makaranta kuma yana kokarin neman aiki. A yanzu haka ma yana sana'ar ranar ta kafinta. Kame? Kafinta? Amma ke ma kin raina sana'ar ta kafinta ne. Amma shi wannan mutumin sai ka ce ba musulmi ba? Lissafi ne ke canjawa a yayin da ake bambance tsakanin aya da tsakuwa. A yayin kwankwasa kofa ne carab shi ma kwankwasa kofar ɗakinsa sai dai bai san wani irin mukulli ne za a buɗe da shi ba. Rayuwa da tarko. Ya na ganka cike da farin ciki ne. Wala na wata dukiya na samu wallahi na duniya gaba daya. Kashe gare ta. In ka auro ta ina zaka aje ta? Ban gane ba ni a ina nake. A wannan kangon zaka aje. A kangon ne? Rayuwar tarko. A fatan ba wata matsala ko? Wallahi ba wata damuwa. Yanzu ma ka gani ina kan hanya ne wallahi zan je gurin Hadiza Gabon. Hadiza Gabon? Yarinya yar kulilliba yar wasan kwaikwayo. Ita. Kana kallon fim ɗinta ne? Sosai ma kuwa. Kamfanin Shining Stars Musical Studio tare da haɗin gwiwar zauren nishaɗin Kannywood suka ɗauki nan muku shahararren wannan series movie mai suna Rayuwa da Tarko. Wannan aikin da zan ba ku wuyarsa ta yi yawa don haka sai kun kula. In dai ka yarda da ni ka je gida kai kwanciyarka da mashari. Ba zan iya ba. Kuma na gaya maka kada kai komai sai ka tuntube ni. Wanda ya dauki nayin wannan shiri AAZ ko confirm. Wa alaikum salam. Kin ga ana rana ki shigo in karasa ni kai ki gida. Ya hakuri sai dai ban gane ka ba. Mashiryin shirin Hamisu Ibrahim Eta wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Lahadi misalin karfe 8:30 na dare. Lalle kai kuskure. Aba da Allah alaji. Bai kama rena mana hankali. Wanda ya bada umarni Ali Gumzak Sak. Rayuwar tarko. Yake faruwa? Ka gane wani alaji ne ko mafarauci ne yake bukatar wani zomo. Idan laki wa mutane shi gura Allah babban laki a nan gurin. Amma da Allah ka dan kiyaye saboda ka gane mutanen nan kan su sa mana nashi abu. Rayuwar tarko. Wai me yasa mai gidan nan naku yake da taurin kai? Dan me da gore ne ba tausayi gare shi ba gane a shirye ya fito. Haka Allah yake ikon sa. Ku yi subscribing sannan ku danna kararrawa da zarar mun saki shirin zai zo muku kai tsaye. Rayuwar tarko. Rayuwar tarko. Idan akwai sunan da ya dace na kira ka wanda ya fi wannan
to zan kira ka da shi ba ma dan bakin ciki ba. Tun da na fuskanci cewa baka son rayuwa ta da Bilkisu, wallahi tun daga na saka a kwandon shara. Da wace tsinanniyar kake waya? Da har kake kwance kake mata murmushi wata shegiyar ce. Bilkisu kai hankali kuwa? Ba ni da hankali, ni zaka ciwo amana kake ha'inta ta kana munafurta ta kana waya da wata tsinanniya shegiya a nan a kwance? Ina so sanar ki ta kishirki nan da wata daya. Kana tare da kai shine mafarin sirrika. Bilkisu, kin san cewa duk duniya babu wanda ya san sirrin ke da na sani. Idan kika kai ni bango zan fasa kowa ma ya sani. Sai da duk hukuncin da zamu dauka daga ni har ke. Na tare da kai. Na samu labarin ka. An ce baka da wasa akan aikin ka. Kaga wannan so nake kala dattan min da shi. To normal ne. Gwarzon mawaka. Mawaƙin da ake yayi gabas da yamma sannan kuma mai zamani. Allah shine mai zamani. Wannan gaskiya ne. Ga wanda ya gane hakan ba? A'a, wannan ba hujja bace. Idan ba waƙar ka ba, bana sauraron kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, bana jin daɗin kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, bana kallon kowace waƙa a matsayin waƙa. Na tare da kai. An Umar UK Multimedia Presentation. Na tare da kai. A story of a young man newly married to a young beautiful wife. Wise man says being suspicious in marriage is the end of the journey. Na tare da kai. She's suspicious of him mingling with other ladies outside and asks her friend to take him. Na tare da kai. She falls in love with her friend's husband in the line of her duty. Na tare da kai. Ya kamata a ce na cika mutane alƙawarinsu da na ɗauka zan musu aiki. Ka san su masoya ya kamata a riga ƙarfafa musu gwiwa saboda da bazar su muke rawa. Na tare da kai. A life journey where only time can tell who your friends are. Na tare da kai. Starring Umar M. Sharif, Salis S. Fulani, Abdul Sahiro, Ibrahim Bala, Aisha Najam, Aisha Humaira, Sadiq Adam, Isa Ayagi, and introducing the best upcoming Hausa musician of the year 2020, Umar UK. Na tare da kai. Written by Abba Harara. Top producer, Yusuf Asasanda. Executive producer, Umar UK. Produced by Abba Harara. And directed by Ibrahim Bala. Na tare da kai. Na kusa na mallaki marayina. Kana tare da ni, ina tare da kai, muna tare da juna. Wace ce da har take so ta shiga cikin zuciyarka? Wace ce take so ta raba ni da kai? Daman kina da wani miji ne bayan ni? Yaushe kika fara cin amana aure ban sani ba. Na tare da kai. Ki haƙuri. Ni yar aike ce ba ni da laifi. Mijinki Umar yana munafuntar ki. Ma'ana yana da wacce yake so a waje. Kuma ba shi da wani buri da ya wuce ya aure ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zai ji haka? Gaskiya na yadda mata zuciyar jarirai gare su. Duk wanda ya mutu baya bukatar irin waɗannan kalaman. Aikin banza aikin wuta. Akan irin wannan matsala kike tada hankali ki da Da zan iya daukan kowane irin mataki akan Umar UK. Wallahi ba zan kyale shi ba. Shiga zuciyar matata shine laifinsa. Dole Umar UK ya karɓi horo mai tsanani daga gwamnati. Na tare da kai bai so ya ga kai kuka. Sir, have you seen it? What is it, madam? It is in this newspaper. Emirates College of Health Sciences and Technology, Kano, has opened its portals for sales of 2020-2021 admission forms. Great! How about list of courses? It offers a 3-year professional diploma on community health extension worker, pharmacy technician, medical laboratory technician, environmental health technician, health information management, and dental surgery technician. Professional diploma and diploma, H&D, and degree courses at affordable rate and in a serene environment with maximum security. Our hostels and extracurricular activities help in making your learning fun. ACOSAT, Citadel of Healthcare Professionalism. For more details, visit our website www.acosat.edu.ng or email us on acosatinfo@gmail.com. Social media handles: Facebook, Instagram, Twitter, #ACOSAT.